labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Madina Hausa TV ke gabatar da Kurman Dutse. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Hassana Sulaiman Matazu ke farin cikin sake kasancewa da ku a shirin namu, inda za ku ji cewa masu salon magana dai sun ce so hana ganin laifi, domin daga jihar Kano, igiyar so ce ta yi zabarin wani matashi da ya mato a san shugabar barayi. Ana bikin duniya akan yi na kiyama. A jihar Jigawa kuma, wata amarya ce ta sanya guba a cikin abincin bikinta wanda har yayi silar rasa rai. Daga jihar Ekiti kuwa, ɗan sanda ne ya kashe wata mai shayarwa har lahira. Waɗannan da ma wasu labaran a cikin shirin namu. A yau dai jirgin shirin namu ya lula zuwa duniyar masoya, inda muka soma buɗe muku tabarmar shirin daga jihar Kanon Dabo, tumbin giwa. Ko da me ka zo an fika. Wani matashi mai suna Dogo Yaro Yola ya ce ya kamu da son Shamsiyya Barauniya, matashiyar da rundunar 'yan sandan Kano ta kama a bisa zarginta da satar wayoyi. A wani sako da ya tura wa wani abba da Aminiya ta ci karo da shi a social media, matashin ya buƙaci a miƙa wa kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ƙoƙon bararsa domin da aure yake son matashiyar wadda ake tsare da ita. Rundunar 'yan sanda dai ta kama matashiyar ne tun a ranar 21 ga watan Disambar shekarar 2024 bisa zarginta da shiryawa da kuma satar wayoyin mutane da dama da taimakon saurayinta da wasu maza guda 3. Wannan fa shine kowa da kiwon da ya karbe shi. To daga jihar Jigawan Dutse kuma, wata amarya ake zargi da saka guba a cikin abincin bikinta, wanda har yayi ajalin mutum guda tare da kwantar da ango a gadon asibiti. Lamarin dai ya faru ne a ƙaramar hukumar Jahun da ke jihar Jigawa. Wasu shaidun gani da ido sun shaida wa jaridar Fun cewa ana zargin wani ɗan kasuwa ne ya sa amaryar aikata hakan. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Shisu Adamu, ya tabbatar da faruwar lamarin, ya kuma ce ana ci gaba da gudanar da bincike a kai. A cewarsa, 'yan sanda sun kama wasu mutane 2 da ake zargi da laifin sanya guba a cikin abincin. Waɗanda ake zargin su biyun sun haɗa da amaryar da kuma wata mace. Ya ƙara da cewa suna tsare kuma ana yi musu tambayoyi daga sashin binciken manyan laifuka na rundunar. To Allah ya kyauta. Daga jihar Jigawa kuma sai muka lula zuwa jihar Ekiti, inda za ku ji yadda wani ɗan sanda ya harbe mace mai shayarwa har lahira. Mai shayarwar dai ta rasu ne bayan da wani ɗan sanda ya ɗirka mata harbi a bakin titi. Ɗan sandan ya harbe matar ne bisa kuskure a lokacin da ya buɗe wuta a ofishin 'yan sandan na Oke Ela a garin da ke fadar jihar Ekiti. Ɗan sandan ya kai ziyara ne ofishin daga wata shiya domin taya abokan aikinsa murnar samun ƙarin girma. A garin hakan ne ya yi harbi, wanda harsashin ya sami matar da ke hanya daga tsallaken titi. Kwamishinan 'yan sandan jihar, wanda aka yi wa AIG Adeniran, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce an ƙwace bindigar ɗan sandan kuma a halin yanzu yana tsare ana gudanar da bincike. To daga jihar Osun, wani magidanci ne ya kashe wani fasto har lahira bisa zarginsa da mu'amala da matarsa. Faston mai suna Shino Olaribibe ya gamu da ajalinsa ne bayan da mijin matar ya tarar da faston a gidan matarsa. Nan fa ya caccaka masa wuka saboda yana zargin ya yi mu'amala da ita. CSP Yemisi Apalolo, mai magana da yawun rundunar, ta tabbatar da faruwar lamarin a jiya Alhamis a garin Osun. Ma'auratan ba sa zaune tare, amma duk da haka auren nasu bai rabu ba a hukumance. An ce mijin ya yi aiki cikin fushi, inda ya daba wa faston wuka sau da dama har ya mutu nan take, in ji ta. Mrs. Opalolo ta bayyana cewa an kama wanda ake zargi yayin da aka ajiye gawar faston a ɗakin ajiye gawawwaki na asibiti. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin ɗaukacin abokan aiki da suka dama wajen ganin shirin ya iso gare ku bisa jagorancin Salim Muhammad Gali. Sai ni da na shirya shirin na kuma gabatar, Hassana Sulaiman Matazu, nake cewa da ku sai mun sake haɗuwa.